Gombe State is truly being transformed, developed and reformed, reclaiming its pride of place as the heart of the Northeast and a beacon of hope for the entire country. The architect behind this transformation is a name that is echoed through the streets, whispered in a conversations filled with gratitude and admiration. He is more than just a politician, he is a builder, a visionary, a courageous and knowledgeable leader. He is none other than Senator Dr. Muhammad Danjuma Goje, Sarkin Yakin Gombe, the architect of progress. An haifi ɗan Goma Goje 10 ga watan 10 1952 a Findiga. Ya fara firamarinsa 1961 a Kashere, ya gama 1967. Yana cikin yara masu hazaƙa ƙwarai da gaske ta wannan karatu ɗin. To daga nan ya ɗauki jarabawa na zuwa Teachers College Bauchi. Idin nan shi kaɗai ya ci zuwa Bauchi Teachers College. Inda ya ci gaba da makarantansa a can. Daga ya fito sai ka ji ana cewa goje, goje, goje. Ya kammala a 1972 sai ya zamanto shi ne yaro wanda kowane student hazaƙa a aji. Tun da aka kafa makaranta a samu yaron da ya ƙwazo irin nasa ba. Daga nan aiki Abubakar ya ji labarin ya aika aka kawo shi fada aka masa addu'a ya sa masa albarka bisa da kokarin da ya yi da haƙaƙen da ya yi wanda ba a samu wani wanda ya ƙwazo irin wanda ya yi ba. Kusancin Gombe ya ce a ba shi koyarwa a Central Primary na Gombe, sannan shi Senator Danjuma Goje ya nemi alfarma barki a Kashere ci gaba da koyarwa. To daga nan yana koyarwa Kashere shekara ɗaya ko biyu ne sai samu ci gaba. Wannan bawan Allah ya bashi jami'a ta Zaria. Yana kan makarantarsa sai ya zo ya tadda rigima na hanya wanda za ta tashi daga mararraban Tumu ta kai har Yolo. To idan ta zo Yolo din nan ta kasu kashi biyu, wannan tana bin Kashere, wannan kuma tana bin Yalwa. Aka ce to Yalwa nan za ta bi, manyan mutane suka dage za ta bi nan. To shi kuma a matsayinsa na ɗan makaranta mai hazaƙa ya ce to abin da ya dace ta bi Kashere. A nan ne har ya zana sunayen garuruwa da suke bakin kowace hanya, don daga Findiga ka yi Yalwa ka haɗa da hanyar Hutu babu ƙauyuka. To Kashere kuma akwai ƙauyuka da yawa, ga kasuwanci, ga noma, ga komi da komi da ake yi, abu dai na ci gaba a wannan wurin. In an bi wannan nan ne za a ci riban yin wannan hanya. Sai ya ɗauki takardansa ya tara mutane waɗanda suka ɗan gane kaɗan, da yake da ilimi bai yawa sosai ba, aka haɗu aka sassa hannu ya ɗauki wannan takarda ya kai wa gwamnan Bauchi. Ya gani ya ce to abinda wannan ya yi shine ya fi cancanta, saboda ita hanya ana yin ta don a samu albarka ne na noma da kiwo da sauransu. Da hanya ta zo sai ta bi Kashere, aka ɗauke ta ita ce yanzu take tafiya daga Kashere ka ta yi Futu ka je Yolo, yanzu kam har Digare ha Mansur. To wannan jarumta ya yi ta tun yana ɗan makaranta. Har ya gama jami'ansa ta Zaria ya zo ya yi bautan ƙasarsa a Yola. Ya yi aiki a Fedeco
a nan ya yi bautan ƙasansa garin Yola. Ya fara aikinsa Bauchi State Civil Service, ya fara aiki a matsayin administrative officer. Daga nan ne aka bashi sakatare na Indiga Local Government a 1981. Ya yi ta ayyuka muhimmai waɗanda suka bawa dukkan jama'ar ƙasa wato jin daɗi da murna da shi, suke ƙaunansa. Daga nan sai Allah ya kawo cewa zai tsaya a memba na State Assembly na Bauchi. Ya ci wannan zaɓe ɗin. To a lokacin aka yi juyin mulki, ya Allah bai sa kuma zai wannan memba ba. Daga nan koma Lagos, ya ci gaba da aiki na gwamnati, inda aka bashi matsayi Head of Administration har zuwa 1989. A wannan shekaran ya yi resign, ya bude kamfaninsa mai suna Zina Nigeria Limited, inda ya zama chairman kuma shine MD. Lokacin da yake business nasa yana yin harkoki kuma na siyasa. Daga nan ne kuma a shekara ta 1998 tsaya takarar senata na Gombe ta tsakiya, inda ya ci zaɓe. Daga nan ne ba rantsar da su ba saboda mutuwan shugaban ƙasa Sani Abacha. Da Allah ya kawo siyasa ta dawo, Obasanjo ya ci zaɓe. Alhaji Danjuma Gobe aka ba shi minista na wuta. We achieved the highest target of rural electrification in this country during his tenure. Wannan wuta da kake gani, wayan wuta, shi ya kawo shi ya assasa shi a wannan gari, ya gwani shingawa da wadda gaba ɗaya ma. Kai ba ma jihar Gombe ba, duk jihohin na North East ba inda bai dawo mata harkar wutar lantarki ba, domin sako sassa da dama wutar lantarki ya je. Daga nan ya tsaya gwamna shi da Hashudu. Ana ce shi waye ne zai tsaya gwamna, bai sai ya tsaya a gwamna ba, da yake mulki na Allah ne, ya ci zaɓe. Goje dai ya nemi gwamnan jihar Gombe ne saboda shi kan matsalolin mutanen ƙauye. Ya san walalu na ƙauyuka da ake sha, rashin wutar lantarki, rashin asibituka, rashin hanyoyin da idan sun yi noma za su tura amfanin gona ma babu. Kuma don ya magance musu wannan matsalolin shine abin da ya sa sanata Danjuma Goje ya nemi gwamnan jihar Gombe. Gaskiya in an ce Danjuma Goje ko ce a ce Fatiha, don gaskiya tun da ya hau gwamna zuwa yanzu, gaskiya abun da ya yi dai har yanzu ba sake yin kamansa ba. Senator Danjuma Goje can rightfully be described as the architect of modern-day Gombe. His achievements are visible in every corner of the state, ensuring that even the common man experiences the true essence of democracy. Virtually all the key infrastructure and landmark projects that have elevated Gombe State to its current prestigious status were initiated and executed under Senator Danjuma Goje's leadership. Goje abin da ya mana a ƙasar nan, a ƙasar Gombe, ba za mu iya lissafa shi ba. To ba sai dai a dan kwatanta. Ba don komai ba, don shi ya wayar mana da kai a siyasan jihar Gombe. A takaice dai tun da muka tashi a musamman titi ba mu sai dai mu gan shi a wani wuri a cikin gari. Hanya nan gurin ba dai mutum ya zo gwani shingawa ɗaya ce ya zo ini ba. Har ga Allah saboda wahalan hanya. Senator Goje has made all Gombawa proud by embarking on numerous projects, particularly the construction of roads. Most residents in Gombe depend almost exclusively on road transportation for intra-city, intercity, community to farm linkage
and freight activities. These extensive road networks across the entire state earn him the title of the Road Master. To sa'ilin da ya mana hanyar nan komai ya zo mana cikin sauƙi, a awa ɗaya ma sai ka taso daga Gombe ka yi uzurin ka koma. A duk local government sha ɗayan nan ba inda Goje bai yi hanya ba. Titin nan har yanzu shine a cikin garin Kwada. The first assignment that I was given, very pleasant assignment, was to commission the road. But I was also anxious to come and verify. Because Ghana, Education is the cornerstone of social development, and Senator Goje recognizes its value. Under his leadership, primary and secondary education became more accessible and affordable in Gombe. His most notable achievement was the establishment of Gombe State University in May 2004, a feat accomplished within just 1 year of his administration, addressing the critical shortage of tertiary institutions for thousands of students. Well, like I said from inception, the university was established in the year 2004. Academic activities commenced immediately. The first set of graduates the university graduated in the year 2009. People like us that when we were struggling to get admission into university during our time, it was difficult, very, very competitive. But with the establishment of the university, most of us were privileged to study in the university. After our 4 years, full of fun to come and serve our alma mater. The university has actually impacted in so many ways, like I said. I can categorically say that there is no single family in Gombe that has not been touched by the university, whether directly or indirectly. Similarly, Senator Dr. Danjuma Goje facilitated the creation of Federal University Kashiri, the College of Nursing and Midwifery Gombe, and the Institute of Transport Technology Kumo, among others. Ba mu san yadda aka yi ba sai ga university a Kashiri. Wanda university din nan a gaskiya in ba kaman shi ba mai kawo university a Kashiri. Sannan kuma duk wanda ya ilimi, aka ce ka gina mutum da ya ilimi, kaman ka gina al'umma ne gaba daya. Sannan mutane da yawa da aka gina, so dole a yi godiya wa Senator Danjuma Goje saboda tarihin Kashiri ma ba zai taba gushewa ba tare da an kira Senator Danjuma Goje ba, saboda yayi kokari wajen facilitating wannan makaranta. Muna godiya da shi kuma muna alfahari da makarantar Kashiri kuma muna alfahari da Senator Danjuma Goje. Asibitoci kamar yadda muka san specialist dama ba za ka so zuwa wurin ba in mai dan kyankyami a wurin da ya zo da yi kai abinci ma ko abinci ya faɗi a wurin za ka ɗauka ka ci babu wani abin nan yadda ya gyara shi tsaf. Bai tsaya a Gombe kaɗai ba har za mu witnessing ya kawo mana asibiti na nan Zambo wadda mu ya kusantar da mu da ya sauka mana wahala na batun zuwa har Gombe jinya. The health sector of Gombe State also felt the profound impact of Senator Goje's administration. He executed a complete facelift of Gombe Specialist Hospital, renovated and upgraded 6 existing hospitals, established 4 new general hospitals,
built 10 cottage hospitals and equipped them with modern facilities, renovated 215 primary health care centers, transforming them into fully stocked clinics. In his effort to make healthcare more accessible and affordable for the underprivileged, he covered the cost of maternal care from test to delivery free of charge. He also sponsored both internal and external medical students and directly absorbed them into the state healthcare system. Gombe ba a taɓa tsammanin ma cewa Gombe wai ko wani abu mai suna airport zai zo ba, amma wabbasan Alhaji Muhammad Dandu Goje aka zo aka kawo. Wasu ma suna propaganda cewa ai kawai wannan ba airport bane, ba kaza za a yi ba, airport abun wasa ne, a ce airport a Gombe kaza kaza, amma gashi da ikon Allah aka kawo airport. Lokacin ba zan manta ba, in zaka ga dan uwanka zai tafi aikin haji sai ka kai shi Yola, kusan sati kai da shi kuna zanne kafin ku dawo garin nan kowa da zazzabi zai dawo, amma Allah da ikon sai nufa a cikin minti 30 aka san jirgi ya zo ka dauki dan uwanka ka kai shi airport kafin ka dama shi maka ya tashi. Gaskiya yana airport, gaskiya taimake mu baya kadan ma, alhamdulillah. The airport was commissioned with the attendance of high-ranking dignitaries and respected leaders from across the nation. To this end, Senator Goje sponsored more than 8,000 Muslims on pilgrimage to Hajj and over 1,000 Christians to Jerusalem. Dr. Muhammad Danjuma Gobe a lokacinsa in dai abu ne na a ce wanda za su je haji, gaskiya ba za su. The abundant blessing is in the person of the governor of Gombe State and Sarkin Yak in Gombe, who tirelessly worked for Gombe State and at large our Nigerian nation. I am most delighted and thankful to Almighty Allah that I'm here this afternoon to witness this flag off of the 2008 Hajj operations from this magnificent airport. We commend the governor for his achievements, and we call on all others to follow suit and help our people to live a better life. Kristoci kuma gaskiyar lamari ba wanda za a ce gwamnati da taba musu gata irin na zuwa Jerusalem kamar Muhammad Danjuma Goje. Yawwa Goje ne kawai gwamnatin mu. In Goje yana nan to mun san muna nan, in Goje baya nan to gaskiya sai Allah. As part of his economic development agenda for Gombe State, Senator Goje rebuilt the Gombe State Transport Park and procured 70 new buses to enhance the local and interstate transportation system. Da Gombe kowane gida za ka gashi da drum 10, 20 ruwan sha babu a Gombe. Sai ya je ya sayo motoci na ruwa ya raba local government 11 ya ce Gombe ku yi haƙuri zan ja muku ruwa daga daɗin kowa, wannan in Allah ya da drum ɗin nan za a yada su. Famfo ruwa ba ma ɓata lokaci da shi, kullum muna cikin samun ruwa ko da daddare ko da rana a zamanin Goje. Water scarcity was a major challenge in Gombe State. As an immediate relief, Senator Goje provides water tankers to ease the crisis. Notably, he spearheaded the Dadunkowa Water Dam project, which connected Gombe metropolis and over 20 towns and villages, supplying water over a distance of about 40 kilometers. This project, highly recommended by the former President Olusegun Obasanjo for its efficiency and sustainability, and made water scarcity a thing of the past in Gombe State. An yi tarihi da za a buɗe ruwa ya taho mil 25 ina tsaye nan nisa, kuma ina tabbatar muku
godiya na shi ne in na koma gida zan buɗe shak na ya alwala da raka abin a gode wa Allah. Wannan aiki wanda yau muka yi tarihi ina tabbatar muku tun da aka kafa Najeriya ba wani gwamnatin jiha da ya taba yin irin wannan aiki ko a idan muka tashi muka dawo Gombe nan daga nan da muka dawo daga nan muka shiga program na ruwa to sai yau aka rufe wannan program na ruwa aka juya kogin daɗin kowa maimakon ya buga ya tafi aka juya shi ya dawo bangadin inda muka yi gari saboda haka ɓarnan da turawa suka yi gobe kagara kawo kogin Gombe abba a nan Gombe yanzu mun samuwa a Gombe abba mun gode maka Allah ta ta da a zamanin wancan mulkin da ya shuɗe din kenan to sai aka karbi wuraren ya ce ya karbi wuraren daga nan har can hanyar kumo ya ce da bakinsa ce hakimin namu a lokacin ya ce mil 8 an karba gwamnati ta karba aka yi bincike a zamanin Hashidu har gaban Hashidu an je ya ce bai san da magana sannan aka zo wannan wurare namu na Hamadu Kafi kan ba a maganar su fa kwata-kwata ma amma da Allah ya baiwa wannan din Dr. Danjuma Goje ya ce kowa ya je ya gaida hakimi kawai ya rike kayansa kaga alhamdulillah mun ci gaba lokacin ya zo ya inganta gidan taki daga garin mu za mu cika a kura mu zo mu sai taki a kamfanin taki kuma akan farashi kuma mai sauki gaskiya wannan ya mana kokari Allah ya saka masa da alkhairi. Senator Danjuma Goje implemented policies and initiatives to engage more youth in agriculture through sale of quality fertilizers at subsidized rate, provision of tractors, supply of farm input, support for cotton and cash crop production. Mudin nan a ministerial post ɗinsa ƙasar nan gabaki ɗaya za mu ce ya kawo lantarki a wurare daban-daban mu farkon samun wutan lantarki dalilin Goje a wannan gari namu. His commitment to providing electricity began during his tenure as a Minister of State for Power and Steel when he facilitated the distribution of over 250 transformers across the 11 local government areas of the state. Moreover, Senator Goje extended electricity to more than 150 towns, villages and communities, benefiting not only Gombe State but the Northeast. A Bauchi muka buga kwallo ya ce mana ku duba su Damiyo wajen ƙauye ne sai Goje Dadiyo. Goje also made significant contributions to sports development by constructing Fantami Township Stadium with a sitting capacity of 3,000. Kaga Gombe ya shiga state da yake da stadium. Creating employment opportunities was a cornerstone of Goje's administration. No government in Gombe's history that has created more jobs than that of Senator Goje. He established the Gombe 5-star Hotel, Gombe Central Mosque, Gombe Khan Center, Gombe Jewel Hotel Abuja, which was commissioned by the former Vice President Nama Disambo.
ga kuma kyautatawa jama'a da dama suka samu lokacin da ke mulki mutane sun ci gaba, wasu sun gina gidajensu, wasu sun samu sana'o'i manya-manya suke nuna da duk wanda babu su a ciki. Gaskiya da makaranta gidajen ma'aikata da aka gina gaskiya ba su misaltu ba, don mu ma mun yi kwangila a ciki. Gidajen da aka gina su a lokacin gaba daya ma ma'aikatan gwamnati aka tsara gidajen a cikin sauki, wanda gida fi karfinsa, wanda bai da hanyar gida aka gina gidajen kuma aka sayar da ma'aikatan ko gidaje a cikin sauki, wanda bai da hanyar mallaki da ma mallaki gida a dalilin sa. Daga kama ga 'yan kasuwa ga wanda aka sama musu aiki, 'ya'yansu da ba sa aiki suka samu aiki gwamnati, da 'yan kasuwan da ba su da jari lokacin goje. Police station da ya gina suna da yawa, ya gina kotuna, raba motoci dai da mashina wanda ba za su lissafa ba a jihar Gombe. The foundation of modern Gombe has been actually laid by Senator Muhammad Danjuma Goje. We are where we are today because of his solid foundation. We are where we are today because of his interest in making Gombe become one of the shining states in the entire country. Gaskiya mana komai, don har yanzu ba mu samu mai kishin ƙarra irin nashi ba. Duk abin da ka faɗa in an zo an ce sai a ce Goje. In dai abu na alheri ne a tashi a siyasance ko wani abu a cikin faɗa Juma Goje. His outstanding contributions has earned him numerous awards and honors, including 8 doctorate degrees from prestigious universities and over 50 awards from various government institutions and organizations. Ana ce gwamna yana yi sau 3 da muna son Goje dawo mana sau 4, abinda abubuwan da ya mana gaskiya alhamdulillah, kuma har yanzu muna tare da shi. Kuma har a gobe ba a samu wanda ya aikin da sanata ya ba, domin abubuwan da muka gani a zamanin Goje ina ga watakila anya za a maimaita. Kuma in tabbatar maka har yi gwamnansa shekara 8 ya gama lafiya, ina jin a har gobe dashen mai girma sanata ne yake aiki a jihar Gombe, har gobe har jibi. Goje can wa kunada sai ne ɓarin makam Goje wa shirin. Gaje wa shirin kuma hanne da nu gumba a shirin yarin sai ma ku tunda kuma ku shirin nise nem ka ko nim tashin kunari tashin ko nim jin ke wa in barkani tunduzi mun dole in barkani ba duku zuwa. After completing his second term as a governor in 2011, concerned elders of Gombe State encouraged him to contest for Gombe Central Senatorial seat, allowing him to continue serving his people at the national level. Abubuwan da yayi yanzu Allah na tuba ko lokacin da yake gwamna bai samu damar yin su wani kenan wasu abubuwan kan ayyukan da suna da yawa aini. Tunda shi mai kishin talakawa ne, ya mana over hectare. Akwai ginin da ya gina makarantar firamare da Islamiyya suna amfani da shi. Ya ba da su taki babu adadi. Keke na fi, injin niƙa, keken ɗinki, kuɗi. Bayan nan bai tsaya ba, yanzu aka gamu ga kwata, shi asasa ta ha'ilo ga cikin kasuwan kwadan cikin tasha, ya kewaye mana ita da shaguna saboda bunƙasa tattalin arzikin kwada. Ya gina blog 4 a secondary school Gwani, wanda da borehole na sola. A ƙashin gaskiya sai dai in Christmas bai zo ba, akwai shanukan da yake bayarwa mu yanka mu raba a gidaje. To nan gaskiya baya bambancin addini, baya bambancin kabilanci. Ya ba da babura wa limamai da hakimai da jorabai, an ba da abinci. Ya kawo mana sula gaba ɗaya kace garin kamar ba da gashi can makabartan yana nan yanzu ya kewaye mana shi. Sanata Danjuma Goje ya dubi matsaloli da muke tare da shi na rashin wuta, ya zo ya fa mana wuta na sola. Yanzu haka in ka duba ko ina akwai wuta. Irin nan daki in kana so nuna maka zan nuna maka. Akwai masallaci wajen gada, nan ma shi ya gina. Kuma ce duk wani ci gaban jihar Gombe ba iya Gwani ba ya samu asali ne daga fara siyasan Dr. Alhaji Muhammad Danjuma Goje. Ba wani sama da shi, duk wanda yake yi yanzu yana bin bayansa ne. So yawanci duk abubuwan da ka ga Goje yayi, duk abubuwan da mutane suke ba abin da ka kushe masa har ga Allah, abubuwan da yake na taimakawa jama'a ne sosai wannan abu da yake. Ya san kuma mutuncin mutane. Duk wani mai jin wani abu in dai dan siyasa ne a Gombe babu wanda ya karantar da shi Danjuma Goje da ya koyar da shi. Gaskiya mun amfana da Goje, isa ma in zana adadin amfanan da muka yi da shi. Mai girma Danjuma Goje ya mana komai duk abin da ake yayi, don duk abin da ake kawo ya kawo mana. Danjuma Goje uba ne a arewacin Najeriya, kowa yake yin kokarin siyasa sai dai ya bi ta karkashin sa.
The history of Gombe State cannot be complete without mentioning Senator Danjuma Goje. Wancan siyasan da aka yi bai zo Kashira ba, bai zo Bindiga ba, bai zo Akko ba, bai zo Leba ba, Allah ya bashi mulki. Yanzu haka muna tsoron barin sa sanata don ya bar sanata mu kan ba mu san inda za mu samu kanmu ba. Yayi hakuri ya ci gaba inda zai kai shekara 100 yana mulkin sanata ya ci gaba. Saboda ci gaban da muke gani a cikin harkokinsa da yake kuma har gobe bai bar Gombe ba, yana zuciyarsa duk abinda zai karu a zo Gombe da shi yana kai. With tangible results and unwavering commitment to the welfare of his people, Senator Goje has proven that when leadership is driven by the people's needs, no challenge is too great to overcome. This is the journey of Senator Danjuma Goje, a journey that has only begun. This is Senator Danjuma Goje, the architect of progress.